ita. Shi wannan bawan Allah ya ce wai suna muhawara ne da abokinsa, tattaunawa, wai suna ce masa wai cin nama, mutum ya samu nama ya rinka ci, wannan sunnar ta ya ci nama ya more ita ce tafi ƙarfi akan sunnar ya tsaye da gemu. Ta ji wani sabon karatu ko? Ya ce na yi ta kawo masa hujja, ina ta faɗa, ina ta maimaita masa, amma bai yadda ba. Da Allah malam ina so in ji ƙarin cin nama ka more da tsaye da gemu annabi. Manzo Allah ya bada umarni ya bayar, dole ne ma ci tsaye da gemu, a dole ne. Uful liha, ku cika gemu, warku shawarib, ku dandatsa gashin baki, khalaful majus, dan ku saba wa majusawa masu aski gemu su bar gashin baki. Yanzu wannan umarni ne. Malaman usul fiqh suka ce al'amru al-mutajarrid an al-qara'in yufid al-wujub. Duk umarnin da ya zo aka ce a aikata kaza kuma babu wasu qara'in a gefe da suka nuna ba dole bane, to kawai wannan abun wajibi ne. Yanzu a ina Allah ya ce maka ko ina annabi ya ce maka ci nama, wai ya baka umarni wai ka ci nama? Kana da wani hadisi da aka ce ya jama'a ku je ku ta cin nama? Wannan jahilci ne, wannan jahilci ne. Amma shi nama halal ne, mutum ya ci nama halal ne, annabi ma yana cin nama. Amma shi gemu akwai umarni akai a tsayar da shi. Shi bambanci ne ma yake nunawa tsakanin fuskar mace da namiji. A lokacin sun an ga mutum ba gemu ba kaza sai a ce mace ce. Su namiji a lokacin su shine wanda za a gan shi akwai gemu akwai gashin baki, shine kamala, kuma sunna ce ta annabi, kuma ya faɗaitar, ya yi umarni ya ce a yi. Za ka duk wanda ya ce ma wai nama ka ci nama, kwaɗayayyen mutum ne kawai, bai da ilimi, kawai ya zo yana tawhal da kai. Ka daina tattaunawa da shi, yana bai ma cancanta a tattauna da shi akan harkar ilimi ba, kuma ba malami ba ne, ba wani malami da ya san me yake da faɗi wannan abu. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya yi mana, Allah samu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.